son zama ne. Sadiq. Tambaye ka mana. Ina wannan abokin yayin da naka? Cine. Ina son ka rika musallama da babansa. Ka ji ina gida. Ya duka. Son zama. Karawo? Sun da zuwa. Yanzu zai zo ko? Na ba nan. Alaikum salam. Yawwa. Alhaji barka dai. Barka dai. Ka san me yasa ni kira ka? Alhaji. Akan maganar yaran mu ne. Wannan yaran ba sani. Zai wuce, tana gurin bai wuce. Nawa. Haka je da gansu da yamma da naka da nawa dinnan. Ayya. Har naka ke neman ya zage ni? Alhaji ne kamata a yi musu yaran nan. Yaran nan idan da hali. Gaskiya da za mu yi maɗauke su kawai. Zai mu kai su makaranta. Makarantar ma idan an kai su ma dawowa suke. Amma na yi waya da wani malami ina can wata jiha Kebbi. Jiha Kebbi. Da yana Kaduna amma yanzu ya koma Kebbi. Ba da duk abin da kake yi shi ne ai ban da ƙarfi Alhaji. Ba wannan kaga damu wannan kaga damu komai za a yi shi. Insha Allah za a yi shi. Yanzu ma gidan ma sai aka kwana. Ba abin da kake. To ba ku sha? Allah ta sai hakuri. Allah ka sai. Insha Allah da abin da sani kira kake na. Insha Allah zan fito na kuma ne. Alhaji ba abin da dan samu yanzu. Zan ganka ne. Zan ganka. Zan neme ka. Insha Allah zan neme ka. Insha Allah zan neme ka. Zan neme ka. Na gode. Magana akan yawa. Son zama ne. Ina da 700,000 ka sani. Sannan ga miliyan. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Alhaji na dawo. Wallahi yanzu na ga yaran nan. Suna yin abin da bai dace ba. Kan hanyar. Ai yanzu na ga sun su tori. Ba yanzu na ga an ba. Wallahi tallahi ai na sana. Kowa na baki je uzurin sa. Ba haka zai ba. Ni ba an jira abin jira ya da kannan su. Ba haka zamu yi ba. Ka gani ka so me zamu yi? To Alhaji ya kamata a yi. Addu'a za mu. Sannan shawarar na ga a kai can jihar da ga mai yanzu. To Alhaji ni dai na sallama. Da abin da kai za ka yi to gyara. Ba sallama ai iyaye ne. Iyaye kuma ai ce tushe. Na yaran ne ba sa jin magana. Sai ba sa jin magana. Yanzu ai za su karsu ko? Na ga su hanyar nan nasu. Son zama ne. Boda. Venus Records. Kullum da safe in na buɗe idona, sunan ki ne a filona, kin fi kowa sanin hoton ki har kicin ma. But why you try to To, Alhaji ni fa na sallama, amma da jin da sai ga yaran su zo su zo. To shi ne zan ga su. Karsu haka. Wallahi tallahi. Sadi. Na ban ji. Karfe da wani yanzu karsa ba. Da ka kawo shi ne. Sai ka abincin nan. Wannan yaran arziki. in ban samu relief a gwanki ba, in baki bar ruwa a kofin shanki ba, wai me yasa ba kya share mun zufa? Da zaki gane da zai fifa. You got me feeling like you can do. You make me think I should change you. Saboda ba kya nuna na ma ga kawaye. sai da gidan nan kawai wuce kawai mai gida mai to ka sai da wani azida wallahi zaka koma can kawai na kudi dan uban ka kudi ina ga koma kawai ka yi noma kawai ni ne wannan baban namu sai hankali da Allah idan ne darewa kuna You make me think I should change you. Saboda ba kya nuna na ma ga kawaye. Kin kusa ki sa ido ya tsiyaye. kisa da wannan azida ba kai ina ga mishi in kisa da wannan ta zaka They call me Titi Love, Bonsam, text over text, many calls I know the answer. Even that your prayer, sure you know she's a chaser. But you don't even against her. Come on, the Sakeva, the Sakeva, come on, the Sakeva, the Sakeva, come on, the Sakeva, the Sakeva, come on, the
Banza ne wallahi. Baba na mu don buro ba su san baba nan daga wani tsanai ya zo ba. Kai don ba Hausa ne shi ba. Shi dan buro ba. Sai baba abba ne. Lafiya da gidan babanmu ne ko baka gane ba ne. Shi ba wasu na ne Ko na ba. hankali da Suna yi abokina. Ni ma da the same thing. Kai. Ah. Allah da kana kai da su. kai na ja kunnan ka amma wani abin kai Baba kai ba ka fahimta a ba dan Allah aure ni fa gaba ɗaya yunwa ne ke ji ma a wani biya wannan ne kan rarrage ta kawai wai baka a jabin nan zan saka maka ai baba ni fa wallahi gaskiya ni fa da Allah bani komai bani ya ishe ni fa Allah da tsoron su yake ji. ko sisi ba da shi ka tara kuɗi ka zo ka ba mu kan to lokaci ba idan ka isa ran ka lokaci ba kullum da kunya wallahi ba da garin nan ma ya uwar ta ka zan mata magana ina ma yake ta komai kai sai a ce mu komai a ce mu zo ka zauna wato shi ya ciki ko fito Yes. Abosi nan ne kai zauna. Ba mu zauna wannan da wasu. Wannan yake ji. Ana ne za mu zauna. ba mai magana da Ana ne za mu zauna. See, what of this one? What be this one? za ka sha ne ka kara ni ma anan nan shiga wani dauka kara ma What this man do? tambaye ku ko kuma gidan kwarayo Makaranta a zamu kai. Tun da abin da me ya. yake gidan kwarayo ku Ayinun ku ba mu je mu ayinun ku ba mu sai wannan je amma. Muhammadiya. tunda na kai wata makaranta tunda na kashi wata makaranta ya dawo mun daga wannan shiga sai wannan shiga A saboda kai kenan. hulun na tara masa hulun sun kai nawa manyan kaya na dinka masa ya je ya rabar abokai inda tunanin ma ya ba naka ba yi ma naka kai ne dawo Shi ne yawan Hausa, shi ne ba ya zuwa ko saboda nan. wato ne ba tarbiya ya kamata ku shi ku gane abin da ke faruwa na duniya ku gane abin da ke faruwa na duniya idan yaro ya iya shi ba yanzu to wa zai bi To, to ba wata irin biyayya kuke so mi ba irin abin da ba biyayya ba ma ko a gidan kallo ya dole menene? ga sai kana cikin shi ma kawai swaps ne Sai kawai ka ce wani gobe. zuwa a ina kan zuwa Sai ka ce kalle ka. ai ba zuwa Aure ba mu ba. Ku tsaya ku ji. Na ga mu tofi. To Allah Sai me za ka damu? kake ni fa daga yau ba Abosi. unguwa za mu tafi kawai mun tafi kai Abosi na. da kai nake Ka san ma ka ba. kun san me yasa na ku to kun zo ya kuma na ku kuma dai za ku tsaya ku ji abin da mun san ku kira ku Shi na yi magana mana magana Abosi. a ga yawa ku ga yawa mu ba da sai ce idan wannan ka dauka wannan wani kai za ka dauka mun wannan kai da ka mun ma to yunwa nake ci wa yunwa Yaro shi ne ya dauka mana ni ba ga nan mu shigo da shi. kuma da shi kana shi bayani za ka musu mai kyau kai ba wa Sai wani ba su abin da su gani. Kai za ka yi masu da kai ne mai dan kwana. zan musu bayani amma za ka musu bayani saboda wannan giya ce kuma ina gani irin haka ana dan shi ana haka ba irin nan bane ba Isa wana na Martina. Martina Eh, kai ka santa Isa na ai Martina. ga dan hada hade da dan kwayoyi me duka da kuma ni ba so nake ba ko ba dai ba mu ka san ba tafi mu ba za mu janye ba Aba, su yi magana wana. yau mu ba sanan ba yau magana da ni muna jin ka ba magana da ni da To, ina jin daɗi. Kuma karfi na? A, biyu a fi a wani zani shi. Ko sun yi ta ko ba kula da haka. A friend, kai aboki a wata kai ko wana sana. sun ce za su yi magana Kiji ba ka yi ba ka yi jini ba. Ba ka yi jini ba. Wani ba wani ba. ai yanzu kun nuna mana ba mu da daraja wannan komai In kun ji ba ka yi jini ba. ba mu da daraja wannan komai Kuje suna nan a hanya. Za ku haɗu. Su ma ne? Wasu namu ne mai fa. ba duniya wace ka san da wani ni ko kai da wani ne ba ka san da kamar ya gama aiki ba duniya wace Si, kama foro da a friend. to mu Si ta si mu tofi. mu tafiya da Suna ta mana wani magana da ita. duniya za ku shiga duniya za ku shiga mu za mu je mu nemo kuɗi An kuma tofi. da ka tara kuɗi ka ga kana ta Si, harkokin kan mu see this man. See this man. Na buya man. man See that. Na you don't get money. mai shi ne You ma don't get money. sai mu samu kuɗi abokina Come on there. ba What's su your da iyali good? ba da wata iyali See, this man. I did it for you, this one. na san ga abokina roman ne wallahi mu sa ta kawai duniya ce ku je duniya ce wannan baban dan Allah ka sai da gidan nan ba don kerin See, je da je an sai da gidan na ije mun Ana da haji ba na ba. See, let us see kudi. In ba yayi kudi ba ba. da sake fa da sake fa gaman da sake fa da sake fa gaman da sake fa da sake fa faɗi ra'ayinki
abin da ke ranki oye faɗi ra'ayinki abin da ke ranki oye kaman da sake fa in baki fara daga waya na da safe ba in baki nuna mini so da gaske ba in baki abin da zana gane kin yi ba haba yanzu ba kya kula da ni da a baya ke ce ma kike da sake fa kamar da sake fa da sake fa wallahi zan ba ku labari wallahi ba ai kai a bar mana kudin nan oga wannan kudin na ga masa kawai zuwa wani aje mu je mu aje kan nan an dama mu kama je can ba kawai aboki na ka san me ayan ma na ji yana cewa fa baban sa me Yaya, waya zanye na siri. Yaya, waya zanye na siri. Yaya, waya zanye na siri. Sorry, I beg. Sorry, I beg. See, don't bust one eye. I got a moose. Na gode.